Labarin sarauniyar tururuwai. A wani zamani a wani daji an yi wata sarauniyar tururuwai da dukkan wasu ƙwarin gara. Ita wannan tururuwa ko sarauniyar tururuwai ta shahara wajen iya mulki da gudanar da al'ummata da tafiyar da al'ummata cikin adalci da hikima irin ta masu mulki. Suna da ƙoƙari da jajircewa wajen iya sadaukar da dukkan rayuwarsu wajen hidimta 'yan uwansu tururuwai ta hanyar tara abinci da zarar damuna ta faɗi an samu amfanin gona. Sukan yi aiki tuƙuru da za su iya tara abincin shekara da shekaru. Sai aka samu wata shekara aka yi ƙamfan ruwa, babu abinci har na tsawon wani lokaci. Tururuwan nan suka tasamma kayan abincin da suka tara har abinci ya zamto ya ƙare. Ganin halin da aka shiga na damuwa na rashin abinci, sauran tururuwai suka dinga surutu a gefe, suna haɗa tarurruka na maganar cewa za a shiga halin yunwa babu abinci. Wasunsu suna ta zargin ita sarauniyar akan cewa ba don irin kyautar da take yi na kayan abinci ba zuwa ga sauran jinsuna na ƙwari ba, to da za su ɗauki lokaci mai tsawo kayan abincinsu bai ƙare ba. Wannan maganganu suna ta kewaye cikin jinsin tururuwan nan da gara, har labari ya isa kunnen sarauniya. Da jin haka, sarauniya sai ta sa aka tara mata dukkan ilahirin tururuwai da suke ƙarƙashin mulkinta. Bayan taro ya yi taro, sai ta tashi tsakiyar tururuwai ta ce, ya ku al'ummata, mun san irin ƙuncin halin da muke ciki na rashin abinci sakamakon ƙamfan ruwa da aka samu. To ya kamata mu sani cewa komai Allah ne yake yinsa. Duk yadda muka kai da ƙoƙari na tara kayan abinci, idan Allah bai ga dama ba, sai ya jarrabe mu da lokaci irin wannan da kayan abincin zai ƙare. Duk da cewa mun sani muna da ƙoƙari da himma wajen neman na kanmu wajen iya tara abinci, mu ba ragwage ba ne. A duk cikin halittu muna daga cikin na gaba-gaba wajen iya taimakekeniya da aiki tuƙuru don ganin mun tsira da mutuncinmu. Bai kamata mu dinga zargin junanmu a kan halin da muke ciki ba, in ji sarauniyar tururuwai. Ta ce kamata ya yi mu ƙara ninka ƙoƙarinmu wajen ganin mun fita daga halin da muke ciki, shi ne kawai zai zame mana mafita. Bayan ta gama yi wa tururuwan nan nasihohi masu ratsa jiki, sai wani daga cikin ma'aikata na jinsin tururuwan nan mai suna Nila ya miƙe tsaye ya ce, Allah ya taimake ki, mun ji wannan nasiha kuma mun gode, kuma in Allah ya yarda za mu yi aiki da abin da muka ji, kuma muna fata daga yanzu shaiɗan ba zai kuma shiga tsakaninmu mu dinga surutai irin wannan ba. Sai ya tashi ya je ya ɗauko kayan abinci irin wanda yake riga yana tarawa yayin da aka ba shi kasonsa na abinci a duk sanda suka yi aiki. Yana zuwa ya aje kayan abincin nan gaban taro, ya ce, Allah ya taimake ki, ga tawa gudunmawar domin a tara a ciyar da 'yan uwanmu tururuwai. Ganin haka, sai duk jinsin tururuwan nan, kowa wannan ya kalli wannan ya kalli wannan cikin mamaki da jin daɗi. Dandanan kowa ya tarwatse, ana rigegeniyar zuwa
kowa ya kawo gudunmuwarsa. Ka ce kwabo, fada ta cika ɗingim da kayan abinci. Sarauniya ta ji daɗi, ta ce na yi farin ciki da wannan ƙoƙari naku da kuma irin wannan ƙauna da son juna da kuka nuna mini, kuma na ji daɗi. Allah ya yi muku albarka, ya yi wa zuri'anmu albarka baki ɗaya. Dandanan abincin nan ya kai matuƙar yawan da kowa ya yi mamaki. Daga ranar sarauniya ta sa doka a kan cewa haramun ne ga duk wata tururuwa ta ci abinci ita kaɗai yayin da ake cikin hali na rashin abinci. Dole ne ta ci tare da 'yan uwanta tururuwai. Wannan doka aka sa dukkan wata tururuwa ta haddace wannan doka. Saboda haka tun daga sannan har Allah ya saukar da ni'imar ruwa, abinci ya wadata, wannan kayan abinci da suka tara bai ƙare ba. Wannan darasi ne ga ɗan adam. Duk yayin da ka samu wadata, to ka daure ka duba hagu da dama, gabanka da bayanka, kaga wanda bayi da shi ka taimaka masa ko da yaya ne. Jama'a masu kallo da sauraro na wannan tasha ta hikaya, muna fata kun ji daɗin wannan hikaya. Allah ya sa mun yi amfani da ita. Idan wannan karan ne ka zo wannan tasha, to muna fatan za ka danna mana wannan lamba ta subscribe, sannan ka danna like ko kai comment, ka kuma yi sharing don 'yan uwa su ji su amfana. Muna godiya, sai mun haɗu a wani sabon bidiyo. Mun gode.